Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, suna na Tijjani Abdullahi Asasi. Akwai wani hoto da wata mata, ba sai na kama sunanta ba, da ta yi tsirara. Dan tsirara ne wannan, dan ko uwarta da ubanta idan suka kalla sai sun ce wannan abun bai daidai ba. Ko a addinin fulogi ta kalli wannan abun, kasan abun ba daidai ba ne. Akwai wani tsinanne ɗan shegiya, ɗan bakar mace, ɗan ramatin tumaki, haihuwar rana, wanda sai da aka haife shi ya kalli inda ya fito ya yi wani comment a ƙarƙashin abin da ta rubuta. Ubangiji Allah ya tsine masa albarka, in Allah yadda ba zai gama da duniya lafiya ba, in Allah ya yarda ba zai gama da duniya lafiya ba. Albarkacin manzo Allah sai ya ga wulakantarsa a duniya kafin ma ya bar duniya. Dan tsinanniya, dan ramatin tumaki, Allah ya tsine maka da wanda ya turo ka.